reason why I'm working this. Here's the one that's talking this. Why did someone tells me how like I'm what the heck is this? I don't get feminist. Why do you Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake saduwa a wannan channel namu na Almara TV. A yau mun kawo muku labarin wasu ne wanda aka kama su da laifin fashi da makami da kuma kwace da laifuka makamantan haka. Muna so ku danna mana like a wannan bidiyon sannan ku danna mana subscribe domin samun labarai da dumudumin su a wannan channel. Muna godiya. To alhamdulillah bayan bidiyon su da muka sa mutane da dama sun gansu sun gane su akan cewa su ne suka yi musu wato kwace da makami ko kuma sane na waya wanda mutane sama da 10 sun zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai domin su biyo bayan wayoyinsu da suka sace. To bayan an kama su, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI wanda aka yi masa lakabi da nagari na kowa ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai wanda ya bada umarnin wato a fada da bincike. Alhamdulillah fada da bincike da aka yi ya ba mu nasarar wato kamo waɗannan da kuka gansu, waɗannan guda biyu ga su nan da wayoyi a hannunsu wanda mun kamo su, wanda waɗannan barayi suka ce idan sun sato wayoyin mutane wato su suke kaiwa su siya. To ga su dai haka zalika kaɗan daga cikin mutanen da muka samu korafi daga gare su da suka ga bidiyon waɗancan na farkon duka ga su wasu a ciki waɗanda wato aka yi musu kwace ko kuma aka yi musu sane na waya ga su nan maza da mata wanda da yawa ma sun kira waya suna zuwa. To ga dai barayin nan ko in ce masu siyan kayan satar su ma za ku ji daga bakin su. Kaga kallo ni nan. Me sunanka? Abba Ali. Me sunanka? Abba Ali. Shekarunka nawa? 30. To ga ka nan Banfai ba mu labarin abubuwan da kake yi. Ni wannan abokina ne in ya dauko in suka zo da waya suna kira na zo siya. Na? Wannan ne abokina in suka dauko waya suna zuwa su bani siya. Ka sai wayoyi a gunsu sun kai guda nawa? 17. Na? 17. To in suka kawo shi yana sai da waya ne wancan din? Shi aboki. A wannan din da yake kawo maka waya gashi wannan barawon yana sai da waya ne? Abokin ɗaya a wancan ɗin waya yake sayarwa abokina. To kai kuma ya sunanka? Sunana Umar Jamilu. Da ƙarfi? Umar Jamilu. Shekarunka nawa? 21. To ba mu labarin ya kai. Wani wanda ake tuhuma ta a gudun wannan ne na siya makocin na kasuwa. Na'am. Shi ne abin da yake. Ka sai wayoyi guda nawa? 17. Na'am? Guda 17. To alhamdulillah kamar yadda kuka gani mutane da yawa sun biyo sau bayan sun ga bidiyon waɗannan barayi guda biyu akan cewa su suka sace musu ko kuma suka yi musu kwacen waya su. To ga wasu daga cikin wanda aka yi musu kwacen waya. To ba mu labari ya aka yi. Wallahi za mu tafi wajen biki ne da safe ne da matana da yaniya ta da ni a cikin adaidawa suka sa adaidawa suka hau gaban mu dan yin ya fito da wuka ya sa girjin yaniya ta da an cinsa sai za a yanka shi ne ce ku yanku aka ba su waya suka tafi da waya shi ne muka gan a cikin wasa aka ce an kama su barayi bayan da na zo na gane su ne suka face mana waya amma na ji dole tun da na zo Banfai na ga irin kokarin da dan sanda gari nan suka kokari Allah ya saka masu alheri. To malam kai ma ga ka a Banfai ba mu labarin kai kuma naka ba asu. Ni na je daga daidai masallacin Isiyaka na garin Kaya zan ya gusau kenan kan titin ya gusau zan je kwana kasuwa. Da kanan gurin ne saboda haka na terrace na ce kwana kasuwa suka ce in hauto na fara tafiya durudu tafiyar da muka yi bata kai ko ta 20 ba kawai sai suka yi wani mugun taka birki to taka birkin da suka yi da kudi a gaban ajuna da wayata kawai sai suka zare su suna zare su kawai suka tafi na nemo wani mai adai sau ne bisu ban same su ba. To yanzu gashi dai Allah ya taimake ka kaga bidiyon su kuma gashi an kamo su ba ma su ba har wanda suke siyan kayan satar an kama su ya kai ji a ranka? Kwarai da gaske na ji daɗi 100% kuma dama gaskiyar lamari ba wai ganin irin ku ba gaskiya ni na san 'yan sanda suna aiki kuma magana ta gaskiya ku yi haƙuri 'yan sanda ragowar gaba ɗaya ni ina yaba na jiha ta gaskiya 100% saboda duk wani abu da zai zo gaskiyar lamari za ga a Kano ana kokarin wajen wannan abin har zuwa wani state ɗin ma ga sun samu. To alhamdulillah kamar yadda kuka je duk gasu nan duk waɗannan fa da kuke gani gaba ɗayan su wayoyin su ne waɗanda sun gane waɗannan su suka yi musu da ma da yawa wanda sun kira a waya suna zuwa. To wannan da ya zama izina musamman masu siyan wayoyi na sata kun san wayoyi ne na sata kuke siya. To duk wanda fa aka kama duk barawan da aka kama da siyan wayoyi kamar irin wayannan suka lissafo ka akan cewa kai kake siya to kuma masu manyan laifi ne saboda haka ana kula sosai ana kiyayewa. Duk waɗannan da kuka gansu da zarar mun kammala bincike wanda yanzu haka ma kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI nagari na kowa ya ba da umarnin gudanar da wasu binciken wato akan wannan saboda lokacin da aka kama su ba ma fa iya da wai laifin kwacen waya ba an kama su da kayan shaye-shaye wanda ma yanzu haka wannan bangaren ma bincike ya nisa. Allah ya kare mu.
da zarar an kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka. Allah ya kiyaye. I'm working this. Here's the one that's talking this. Why does someone tells me how like I'm what the heck is this? I don't care feminist. Why do Europe hate this?